aikin ina so za a fita kwanan nan. Abinda nake so da ku aikin nan idan an je so nake yi gaba ɗaya duk wanda aka tara kawai a yi min kan mai kuwa jawabi ba babba babu yaro a buɗe musu ta so nake kawai in ga ruwan gawawwaki. Idan ba ka samu kuskure wallahi tallahi ka bar ganin ina son ka zan iya fasa ma kai. Yawwa a wakilta ka kai baba ka ji abin da na gaya ma. Kana ji na? Baba kana ji na? To abin da nake so kenan idan ba haka ba kuma wallahi ran mutum zai ɓaci. In gane? Bana so mu je faɗa ku zo ku yana ka zalla malam ya akai ne zaka zo kana wa mutane wani sai uga sai uga me faru ne sarki Leta ne a garin nan hadda wanda zai ma kwace hadda wani wanda zai taka mun kai a garin nan ku je ka nuna mun shi zo mu je mana bai kuke jira da Allah malamai ku zo mu je